Taƙaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Zuwa ko kuma mu ce muku barkanku da dawowa channel namu wato Kichima Vibes. Kar ku manta ku subscribe mana subscribe. Yau muna tare muku da Safara'u tare da Mr442 yanda ta kai ziyara wajen mamanta. Wato mutane sun sha mamaki game da yanda suka ga mamanta tana sa mata albarka a abin da take yi. Kar ku manta ku subscribe mana subscribe. Bari mu barku da Safara'u. Wala wow. Ya kaga mu sun safa. Zan kwashi albarka yau. Amin amin mama. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Ga sunan dai Safa. Gani ga uwata. Wala wow. Ya kaga mu sun safa. Yadda ta kasance kenan albarkan da maman Safara'u ta zuzzuba mata tare da Mr442 kaga dole Allah ya tsare su. Ku surbuɗa mana subscribe, ku yi like, ku yi comment akan wannan batu. Mun gode.